aure a da malam a zamanin sahabbai aure kurin da ka haɗu da ma'aifin a masallaci kace na ga yarka wani ta burge ni ina so sai ce na baka ce na karba magana ya kai in yaje sai ya turo ta kurum an daura aure amma ku yanzu na ku yanzu malam wa kallafa muku wannan abu a ce Allah ya kai mu ranar daura aure wace ranar daura aure babu ta ranar daura aure ma a shari'a ra'ayi ne kawai a ce sai yan gegima sun zo sai yan sokoto sun zo sai yan wacece duk su zo su cinye muka abin da aka tsara muka su tafi bayan sati kurun su barka fanko mala ya za aure albarka mala kadiban manyan manyan sahabbai Umar da Aliyu Umar ya ga Ali a masallaci suka gaisa ya ce ina son yar kawani Ummu Kalsum ya ce ka ganta ya ce ko harare garki gurguwa ce ni dai ina so ni dai abin da nake so duk dangantaka idan an shiga aljanna ba dangantaka babu wannan dan uwana ne wallahi babu yanki a sai dan duk mahaifin mu Adam ne dukkan mu dai ba dan duk abu dai sai dangin manzon Allah kawai zai saura dan haka ce ina son da samu dangi daga ku ko ma wace kala ce ni dai ina so wannan shikenan daga nan aka wace ma ce na karba kawai Ali ce na bayar sai ya ba ta sako ciki kai ma Umar da ta kai ma Umar sai ya kama kwabarinta ma sai ta zage shi ta ce in ba dan matsayinka shugaban musulmi da na zubar da haƙoranka da tijon banza a ce ita ba ta sani ba Allah sarki an ba ka Umar malam da kishi Umar zai kama kwabarin diya mace malam an ba matar shi ba malam dan a nuna maka malam wannan ita ce siga da kaji a karin farko ina son yarka da na baka na karba magana ka matarka ta harga Allah amma da yau ba su iya siga ba da an je muna son iri yau aka ce maka tinkiya ce sai a ce Allah ya kai mu ranar daura aure to kaga ba a yi siga ba sai ranar daura aure kuma a zo a taru wani taron da me babu sha addini sai a ce sai an yi salati sai an yi wannan duk babu sa addini kun taba ga wani sahabi ya aure annabi salati babu awin da ake salati khutbatul haja ana yin ta idan wani abu ya faru إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون magana ya kare amma wani fatiha wani wacece duk ra'ayi don malamin da ce ba ra'ayi bane ma da ya kawo mana dalili ina jiran shi babu ma dalili sahabbai suna khutbal haja ba sai ran da ka zo jama'a ifin ina son yar kulawa na baka na karba magana ya kare sai wata annabi ga wani sahabi yana kamci halan kai aure na yi aure budurwa ko zawara sai a taɓa an wuce gurin amma yanzu kai ne ka ji malam da yawa bai ga ashe ba mutumin kirki bane yanda muke da alaka da shi yau alaka mu da kai aure ne Allah annabi son sahabbai Qur'ani shi ya hada mu madamar in ban bar wannan ba wala dan uwanka ne ba dole ka kaunace ni malam amma malam aure da suna zai raba mu da Allah wannan musulunci ne malam